Red and black, but this is pure red. What's happening? It's business. Business. This is balance. Oh, until it pushes, then you will hear. Until it pushes. Then you hear. When it pushes, you will hear the business. When it pushes. Yes, when it pushes, you will hear the business. Ya kamata kamar ki biyo ni da sauran mutanen a kamar da kuka gani ga Baba Yakub Babaya. to Yakub Muhammad, say hi to Instagram fans. Thank you. Then who is that over there? Hamisu Breka. Dure da zaruma ta ki ce ta ba zai nika da kowa ba. Ni ma ina da ganka ji ba tikara ni ba ce ka. Na sana ji ta ba ji ga ji ba ji ya da harkata. Na ji ya da ba na ji ga ji ba na ji ga ji kan kan kan. Ji ga ji ya da ba na ji ba ji da ba ni kowa ba. Ta mi ji ti Hamisu Breka me jan wuya ga hi can. Jan wuya ga shi nan. Alhamdulillah na. A'a ina da saura. Na je ji kuɗi ne. Wallahi ko ban ci komai ba na ji kuɗi zan yi rawa da waka. Na ji kuɗi ne alƙur'ani. mai haka Kai ƙarya nake karku zata da gaske ba wani kuɗi. Sun tura ni ne wasa nake. Ba kuɗi ba. Zan tafi gida. Zan tafi gida. A'a ba matsala. Ina nan za mu cika